shirin da'irar masoya annabi yau ya yi babban kamu inda muke tare da fasihin mawakin yabon fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato Mustapha mai ambato ga kaga masu kallon Madafa TV. Masu kallo da saurare barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar. Wannan shiri ne da zai dinga kawo fitattu masoya annabi sallallahu alaihi wasallam musamman sha'irai da sauran yan uwa masoya na gefe na bangarori daban-daban. To yau ga Mustapha mai ambato shi ma ya tsindiwo cikin wannan shirin. Mustapha mai ambato idan masu sauraron Madafa TV za ku ga muna yawan saka kasidinsa da ma na da'iras wato majalis. Wato Mustapha mai ambato dai ɗalibi ne kuma ɗalibin ilimi mawaƙi kuma yau gashi zauren namu ya babban kamu sosai a wannan studio tamu ta Madafa TV. Menene fatanka ga fatana ga masu kallo da saurare shine shawara ce guda ɗaya da nake ta so zan bayar wanda duk guraren gidan TV rediyo idan na samu halatta baya wuce wannan zancen guda ɗaya da nake bayarwa shine duk abin da za ka yi kai fi sabilillahi duk yadda za ka so annaba a zuciyarka ka tabbata dan Allah kake son sa kamar yadda ubangiji ya umarni a so shi in ka tsarkake zuciyarka da wannan shikenan ka gama komai kuma sai ka bar wa ubangiji. To ku dai biyo mu a cikin yadda za ku ji batutuwa da dama. Ni ne naku Ibrahim Aminu Makama nake cewa da ku Ni ban fara yaban da wasa ba, manzan Allah ba kai shi iyaye ba, sarkin nasabarsa ba ta yi da rauni ba. Waken nan da nake yi ban san ma zan koya ba, ban kuma yi shi dan a bani tukwici ba. Manzan Allah farko shi ne za ya fara tasowa farko, shi ne aka fara ba wannan iko, wanda ya yo salati ai ta yi masaninku, dole na ambace shi mako wani sako. Hasken duniyar da rana ke kwana, baharul ilmi tabbacin rushe barna, annabi gani nan gare karar rauna, fitila ta ka kara haska idanuna, magana ta abin da zan ci a bakina. Ba a gina gaskiya ba don kare ƙarya, ba ilimi ba ne da rushe tarbiyya, ita gora ba ta yi kamar ƙirar ƙwarya. Allah ɗaya ba abokin tarayya, annabi shi kwafal cike yake da kunya. Yau ma gani nan gaban ƙofar sira, awwalu akirin nujumi taurara, mai maka mai madina can inda ya kaura, taya mai ambato da kulsum sara, aunaka ya mu'inu Allahu tabara. Sassarfa cikin biyayya ba daidai, matukar annabinka ya yi maka daidai, yayi umarni kai kibi sai dai indai, ba shi ne ganin ka bawa duba dai, in shedan gare ka ba ka kan daidai, zo duba ka kalli tarihin gwarzo, ga sauti da tambura amshi